amma ina so mu fahimci wani abu yanzu tsakanin kirista ko nasara da yahu suwaye suke yin addini gwargwadon abin da yake littafin tsakanin wayannan guda biyu waye ya dan riko da abin da yake littafin sa a cikin shi Yahudawa su ne ba duk abin da ya zo a littafin su galibi suna riko suna rikewa irin sosai da su abin nan nasara ai ko daga sunan ka san akwai matsala su yahuda an ce abin nan hatta sunan na yahudu sun yi maintaining ne har yanzu suna kiran kansu yahudu sun yadda da larabci suna cewa yahudu ko yehova kamar har suna jehova ko yehova suna kiran Allah da wannan kamar su ne na wasu na musamman ne kirista sunansa asali babu shi a Bible, babu abubuwa da yawa na kiristanci babu a Bible. Amma su Yahuda har Allah ya kira da wannan lafazin cewa da suka tashi tuba wa annabi Musa bayan sun aikata abin suka aikata suna cewa inna hudna ilai. Sun ce al-yahud ko kalmar abin nan yahud din tana nufin tubna ilai kamar masu komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gani innal ladina amanu wal ladina hadu alladina hadu anan wadanda suka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala to kaga hatta maintaining sunan da yahudanci yahuda sun kusa da addini sama da abin nan sama da nasara mun gane kuma har a yau yahudawa da suke Palestine da su ci musulmai da suke Palestine da su ci abincin Kirista misalin akwai restaurant wannan na kiristoci ne ga wani restaurant na yahudawa da su shiga na kirista gara sun shiga na bayu saboda a babin tsantsi ne ba yahude abubuwan duk da zai ci yana kiyayewa gani yana kiyayewa kaza ba a ci ba zai ci ba kaza ana ci zai ci in za a yi kaza sai an yi kaza yana kiyayewa amma kirista in kana neman dan tamori in ka same shi sai ka dakata asali so yake dinga addini ba tsari aka nuna min wani cikin kiristoci yana wa'azi da mai jan baki da komai ana yi ana ayar qur'ani za a ja baki a abubuwa shi yace ni ban yi mamaki ba dan asali addinin kirista akan abin da aka gina shi shine da zaran sun ga wata hanyar da za su iya shigarwa da mutane bushara ba sai wanda addinin su ya zo da shi ba za su iya canzawa su koma wannan abu in gane yau da misali musulmai kuma wasu za su zo da wani kare misali in Allah kana mai wani abu zai je yana musuluntar da wasu kirista zai yi amfani da wannan karen ya je shi ma ya dinga yin wannan abu saboda asali in kana neman scala quantity wanda bai da magnitude wanda bai da direction ka samu wanda yake kan addinin nan ka samu ba su da wani abu da suke komawa zuwa gare shi Bible ɗinsu duk abin da ya ce ba shi suke kai mun gane shi yasa har wasu musulmai duk da ya halasta a ci abincin ahlul kitabi amma sun kwammace su ci na yahudu saboda riko da suke da addinin su sama da su da nasara to yana daga cikin abin da yahuda nasara suka canza annabi isa a cikin injila bai karantar da a ci naman abin nan ba a ci naman alade ba amma yanzu hankali kwance suke ci kayan su babu wani abu na abin nan na haramci a gurin su haka ma musulunci bai karantar da a ci naman alade ba so yanzu idan annabi isa ya zo ya kashe aladu ya hana ci tabbatar da shari'ar manzan Allah aka yi ko ta annabi isa da manzan Allah aka tabbatar